Barka da zuwa Front tasha mai albarka, tashar da take kawo muku labaran Kannywood da ma na waje. Don yau ne farkon ziyartar wannan tasha mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu a koda yaushe. Alhamdulillah ya Abuja. Allah ga ta kama yi da wayar Allah. Gari kada ya cika da surutu. Wasu na gaya maka maganar na kace mun ba gaskiya bane ba zan ce. Na ce maka ga abin da ke faruwa ga abin da ke faruwa. Kace wata magana ma an yi ta ai sai kai ta mamaki ta ya za a yi kaza ce maka to shi kenan na yi ka kyale. To ai wanda ba na idan duk dai ka zo ba mutu za mu yi wanda abu da kai. Talk to you. To ce shi ne. Ba abin da zan iya cewa dan ina ganin Congress is this alternative for us. Ai ba damuwa. Kai ga haka wannan ba za ta wannan kam kai ka san ba za ta yi kawai dai tunda dai ba mu da gwamnati. Kuma saboda kai ai kuka da zaka zo ran alamin zai kace zugo kuma saboda yadda sai ma muka rasa gwamnati ne da kai hakuri ai dai magana kyauta ne da ka ko miki ka san ba kyauta maka ba kawai dai kai hakuri sai ka zo ai kamata yi dan zai gan shi kamata yi mu ma ya kira mu kuma gane ba ko symbolically ai kan da kai hakuri Allah ya kawo ka lafiya kuma shi abubuwan nan fa na Allah ne shi ne wani calculation da yake a very wrong calculations duk wani calculation da yake ba a nan take ba ai ban nawa ba a nan take ba na gaya maka kowa zai ji tsoron hidimai kowa zai ji tsoron hidimai kuma wannan mutumin ne ya suka da Jonathan fa aiki fa ba shi ya zo ba aikin ya nuna cewa kamar gwamnatin wasu corruption sauran gaskiya ne kuma dan an hana shi corruption din ne ma fa ba wai dan his green ba ne a fi kawo maganin green alaji ai maganar kyauta dai ba kyauta ba amma dai kai hakuri ka bari dai sai ka zo mun fara maganar da da shi gaskiya ya kira ni muna magana da shi ne ce mishi kafin mun magana da kai nake to tsakani da Allah musamman dan ba kyauta ba shi mana wata baya don Nigeria shi gashi ya fara mini explaining ga yanda aka yi SLS ne yayi waye Saru Shagori waye kaza da shi to ya kira ka yi magana da kai ya ce mai ba ya ce mishi yana ganin waɗannan abubuwan zai gani sai dai ka zo ka san magana waya yadda take Allah ya kawo ka lafiya wanda kai shuru yadda kai gwada maturity in ka don sai yadda kan kai shuru ka rabu da abin nan labarin kuma da security suka bani wai suna so a yi skatulin wannan shari'ar zan akwai wannan game plan din amma dai wannan aikai ko muka ga ai ba ikon shi bane ba ikon ka ne ko tunda yake yana rike abin da yake mana rikon sa kai na tashi an fara da Allah ka bari ka nemo wannan magana na ga ma ba magana waya ba su da kyau ka ne bari gobe idan ka zo jibi ko sit down kamar yadda muke mu zauna mai waɗannan bangano an za mu kira shi sorry da Allah to yawa sai mu zauna in ta kama daga baya kuma sai mu kira shi ya ce zai dawo ne wallahi gaskiya ban sani ba wallahi dan nazun ma dai kusan kamar dai mun yi magana haka ba da daɗi haka ji ma dai I show him my anger sai ka zo Allah ya kawo ka lafiya ba damuwa a yi haƙuri da Allah ba damuwa